gwamnatin kasar jamhuriyar chadi ta janye su dakarun tsaronta guda 600 daga wannan kungiyar na ta jason sahel wadda suke kokari na ganin cewa sun kammala da waɗanda suke damunsu a can bangaren kasar chadi, kasar niger, kasar burkina faso, kasar mali da kuma can kasar murtaniya. sai dai waɗannan gamayyar sojojin da aka yi ba yanzu ba ne, tun zamanin tsohon shugaban ƙasar ta chadi ne Idris Deby Itno, shi ne ya kokari na tura dakarun tsaronsa guda 1,200. to amma a yanzu haka ba a san ko menene ya faru ba, wanda wannan shugaba wanda ya gaje shi kuma ɗansa Muhammad Idris Deby Itno ya bayyana ƙarar cewa zai janye guda 600 domin su dawo gida. Ko me yasa ya yi hakan? kun san dai kasar jamhuriyar chadi tana ɗaya daga cikin wadda sojojinta suka kware na yaƙi a cikin sahara, kuma suna da taka rawar gani musamman ma wajen yaƙan 'yan ta'adda. an gani a lokacin da tsohon shugaban kasar Idris Deby Itno ya yi kokari na ganin cewar ya shiga cikin dazuzzuka anda ya yi gumurzu da maharan boko haram, kai daga ƙarshe ma dai shi tsohon shugaban kasar a filin dagan ya rasa rayuwarsa, kasancewar ya samu ya yi kokarin dakile waɗansu waɗanda suka zo domin su mulkuse masa mulkinsa. shi dai ƙasar jamhuriyar chadi dai tana ɗaya daga cikin wanda take da zaratan sojoji kuma waɗanda suka ƙware musamman ma ta ɓangaren yaƙi a wannan nahiya ta mu ta afirka. to su wane ne suke bayan janye waɗannan sojojin? ba a manta ba dai akwai wani ziri da ƙasar ta chadi wadda ƙasar faransa take da mazauni a wajen, musamman ma kamar zirin banda kuzu wanda yake tuntuni suka rike wannan wajen, su ƙasar faransa suka zuba dakarun tsaronsu a wannan wajen domin ganin cewa suna ci gaba da tafiyar da harkokinsu a nahiyar mu ta afirka. ƙasar djibouti da ƙasar gabon da kuma sauran ƙasashe faransa ta jige dakarun tsaronta. me yasa take irin wannan a nahiyar mu ta afirka? a kai za mu tattauna a wannan shiri mai tarin albarka na afirka mu ta gado a kuma sashen hausa na Afrimedia TV. madalla Muhammad Awal Garba yan tare abokan aiki muke farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani lokaci musamman a wannan shiri mai tarin albarka na Afirka san mu ta gado a kuma gan talabijin mai albarka Afrimedia TV sashen Hausa. Yau za mu mai da hankali ne a kasar jamhuriyar Chadi da kuma kasashen da suke cikin wannan kungiyar ta Jason Sahel wadda ake kokarin ganin cewa an dakile masu neman kai hare-hare yan ta'adda kenan a wannan bangare. Kasar chadi, kasar niger, kasar mali, kasar burkina faso, kasar murtaniya su ne wadda kasar kungiyar gamayyar haɗin kan turai suka yi kokari na ganin cewa za su zuba musu taimako na makudan kuɗaɗe sama da kaso 60 da ko 70 domin ganin cewar sun taimaka musu na yadda za a yi a gama da wannan 'yan ta'addan. to 'yan ta'addan ma su waye suka ajiye su a wannan sahara? ayi tambayan kenan wanda ya kamata masu kallon mu tsaron mu su fahimci menene yake faruwa. wannan ne sa na gayyato masanin harkokin siyasar duniya Alhaji Aida Nash da kuma Alhaji Sani dan siyasa wanda yake Alhaji da su barka da zuwa. To salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. na farin ciki kwarai da gaske da gayyata na da kai nan kuma na mika gaisuwa na zuwa ga
yaran makiyan nan wato haruna da abdu sharubutu da usman damoro ban manta da sarkin makiya ba abubakar da kuma malayijo mai martaba sarkin makiya abubakar da kuma malayijo na mika gaisuwa na kuma zuwa ga mutane ediya da suke kallon mu a wannan lokacin kuma da dubunnai masu ganin ma duk duniya masu kallo da sauraron a Africa Media a wannan lokacin da fatan kuma abinda za mu faɗa zai amfani ga sauran al'umma. Alayi dana shugaban kasar chadi Muhammad Idris Deby Itno ya janye sojoji guda 600 cikin 200 da ya gada a hannun mahaifinsa wanda yake ba shi tura mahaifinsa ne tura. Me kake ganin zai iya faruwa a daidai wannan lokacin? Wato in ka duba ka ga gwajin da ma sojojin suke zaune shi ga cewa wato gwaje ne wato da kasashe na ga 3 ko 4 ma ana kiran shi dai wato kasashe ana kiran wannan gwajin da suke gwajin da suke kafe ana kiran gwajin wato inda kasashe 3 suke haduwa amma ni na kiran gwajin inda kasashe 4 suke haduwa domin kana samun burkina faso a wata jihanta da ake kira subun wato province sum kenan kake kira nan kuma za ka samu niger a jiha da ake kira wato tilaberi to kuma ta nan za ka samu mali da take da babban jiha da ake kira gawo to an ka dauki daga tilaberi na kana gangarawa duk bangaren nan gaba ɗaya Mauritania ne a wannan mutanen Mauritania ne ma kasan Mauritania to kaga a wannan gwajin din su waɗannan dakarun tsaro ne suke nan suke tare a nan suka kafa wato rundunan su na lura da duk waɗansu al'amuran da suke sansanin su da shauransu domin da faransa suke aiki da shauran waɗanda sojoji ba sojojin faransa ba ne kaɗai suke nan da akwai sojojin faransa waɗanda suke mali wanda suke operation serval bayan su kuma da akwai sojoji wato casque bleu da majalisar ɗinkin duniya ta turo su ma suna nan a wannan gwajin ɗin tukuna yanzu aka samu kuma sojojin tarayyar ƙasashe 5 na afirka da suka haɗa kai wato mali da burkina faso mauritania da niger da chadi su ma suka haɗa kai suka yi sojoji 200,200 in ka kirga shi ga sojojin faransa suna 5,000 su kaɗai kawai suna 5,000 sojojin faransa kawai 5,000 ne amma sun fi zama a mali suna ɗan shigowa niger a kowane lokaci suna ɗan komawa shashin tilaberi da tawa da yake yana kurkusa da shauransu ban taba ji ba kam amma na gani suna ɗan shiga burkina faso ma suna kusa ke fitowa amma su 500,000 nan ka hada da 1,000 da 200 na kasashen afirka guda tare da kasashen afirka 5 nan kuma ka hada da sojojin majalisar ɗinkin duniya wanda su ma suke nan a wannan gwajin ɗin amma ko da yake su sun takaice wato tsaronsu a ƙasan mali kawai wato ba su shiga waɗansu ƙasashe to kaga shi ga cewa wato a gaskiya kam wato filin da suke da aiki wato yana da faɗi kwarai da gaske yana da girma yana da faɗi da sojoji 10,000 ko 8,000 da ake kirga wannan ba za su iya rufe duk wannan gwajin din ba wato don ka bincike a takaici da siyasance shiga ga cewa wato zaman su watakila dai domin faransa ne take karfafa cewa su zauna wannan gwajin shi zama kuma aikin su ba wai aikin tsaro ba ne kaɗai shi suka ce to tun da sun samu wannan haɗin kai gara a nemi kuɗi kuma a dosa taimaka ma mazauna irin guraren ɗin saboda su dosa a ci gaba da ayyukansu domin yawancinsu makiyaya ne manoma ne kuma ana samun 'yan kasuwa da ba su da yawa shekai da cewa wato sun ɗauki bashin kuɗi da yawa wannan ƙungiyar ɗin ta ɗauki bashin kuɗi da yawa da ya kai da kowane lokaci dole ne su samu hanyar da za su samu kuɗi kuma da su biyan waɗannan bashushukan ɗin to kaga irin wannan shi cadi kuma abin da yake machadi kuma tana cikin wani kuma tarayya kuma wanda ake kiran shi force multi national wanda take nan da nigeria da kamaru da niger da ita kanta chadi din ita kuma force multi national nan ma tana da 'yan sanda kwarai da gaske tana da sojoji kenan ko tana da sojoji kwarai da gaske a wannan tarayya din kuma ta nan
shi kawo kuma yadda kai shimfiɗa kan cewa ta nan ne ma wato ta libya suka fito waɗannan ta'addan wanda har ya kai da rasuwan idris debi na ga wato ɗan shi sun yi shawarar cewa gara su sa ido ta wannan shashin su ƙara 'yan sanda sojojin kenan ta wannan bangaren ɗin amma suka ce ba wai domin ko a tsayar da wannan aikin tsaron da ake yi ba ne, wai wani dabara ne na daban su ja jiki kaɗan kuma kafin na su san yadda za su rarraba sojoji ɗin a garurukan ɗin ƙasashe guda 5 ɗin na afirka wanda suke wannan tarayya haka dai wanda shi aka ba shi izini kakakin gwamnatin chadi ya faɗa wanda yake magana da yawun gwamnatin chadi ko wanda yake magana da yawun gwamnatin chadi to amma baka ganin cewar abin da ya sa suka janye kamar kasar faransa tana da hannu a cikin janyewar saboda in ka kula tun da shi wannan matashin shugaban kasar ya hau rikon kwarya a kasar chadi kasar chadi ta komai ya yi shuru kamar dai akwai wani abin da ake kitsawa kasa to yayin kace kawai kasan faransa ma tana ciki kamar ka sassauta al'amarin faransa wannan gujin al'amarin faransa yana da karfi kwarai da gaske shi ka duba ka ga wani hirin da aka yi da bazum shugaban kasar niger a yayin da ya kai ziyara a kasar jamus yayin da ya kai ziyara a kasar jamus hirin ma an nuna shi a talabijin na hausa 7 a kowane lokaci wanda yake ce shi fa bai gama amfanin zaman sojoji wato 'yan sanda kenan ko sojojin kasan faransa a wannan bangaren ba domin shi ya ce da ce faransa suna su taimaka musu a sosai a gaskiya shi da su ba su na'ura na bincike na shi inda na hangun nesa da shauransu kuma su ba su jiragen sama da za su yi aiki da shi amma domin inda sojoji ne su kansu suna da sojojin da za su iya yin duwan na al'amari ya nuna cewa ma su a kowane shekara ma suna horar da sojoji wato sama da 1,000 da wani abu a kowane shekara su kaɗai a nishiyar to kaga duk waɗannan ƙasashen ɗin kowa na iya yin haka a kowane lokaci wato dai ya nuna cewa zaman faransa wannan gwajin dai shi bai ga wani amfani zaman faransa kuma matsayinsa na sabon shugaban ƙasa ko wanda yake goyon bayan ƙasar faransa shugaban ƙasa wanda yake to amma a lokacin da ya jamus yake to kaga ya nuna cewa yanzu kam ya suma juyawa kenan ta ɓangaren tana ciki kaga kuma ai su ne masu fada a wannan kungiyar to ko a kowane lokaci ai in aka yi kungiya da akwai waɗansu hudu da ake kira wato unilateral da kuma bilateral wato za ka iya da shiga ƙasa ɗaya kawai ka zaɓa a ciki ko ta kungiya kawai ka hudu da ita ba tare da waɗancan tarayyar ɗin masu shiga wannan yarjejeniyar da za ku iya yi ba a kowane lokaci to kaga ya nuna kamar cewa wato ya soma ba da karfi ta shashin jamus kenan kuma yana nuna cewa kasancewar faransa wannan gwajin ba ta da wani amfani na kwarai shi magana da shugaban bazum ya yi na nijar ba ga cewa zai iya kawo masa cikas tsakanin kasar faransa ba duk da kasar faransa ba ta bukatan ta sake kasashen nahiyar afirka domin da su take gadara da su take samun kudaden ta to dama inda zan isar kenan wato a lokacin ina son isa wannan gwaje wato nuna maka cewa lallai kuwa wato kasan faransa ta so ma nuna cewa ita tana da wani dama tana da wani karfi tana da wani dama tana da karfi da za ta iya ma janye waɗansu sojojin da suke nan a kasashenmu na afirka isa ba za mu iya cirewa gaba ɗaya haka mu ce chadi ita kaɗai ne ta ɗauki umarnin cewa za ta janye sojojinta ba za mu iya tuna cewa watakila faransa na bayan wannan al'amari ne da yake da abin da ba su ya musu nan na gabe musu daɗi ba kwarai da gaske za su so mu nuna mai cewa to chadi ma mu muke tafiyar da ita za mu iya so mu ce chadi ta janye sojojinta mu ga abin da za ka yi a kowane lokaci to kaga ƙasar faransa tana da dabara iri-iri
da za ta iya ta fitine mu a afirka duk a lokacin da ta ga dama. Shi sa ma kamar da ka faɗa a shimfiɗan ka kake cewa a wai me sa ma a kowane bangaren mu na afirka za ka ga cewa faransa ta ajiye wani rundunar sojoji, wannan bangaren ta ajiye ta nan, ta ajiye ta jibuti, ta ajiye barikinta ta jibuti, ta ajiye ta mali, ta ajiye a gabon, ta ajiye kuta ina a chadi, duka a shimfiɗan ka duka nuna cewa wai me sa faransa suke wannan. Ai faransa ba ta da wani gwajin samun kuɗi. Da ce faransa ba ta da afirka, ai da ita ma yanzu wato bankin lamunin duniya na fmi da ta afka mata kwarai da gaske, domin ta afka mata ma har za ta kai ta da irin matsayin da take saka kasashenmu na afirka. Shi faransa zai nuna cewa ita kudinta ba a faransa take samu ba, a gefe-gefe take samu ba wani gefe-gefe kuma wato a afirka kenan take samun kudinta. Inda kudinta ba a faransa take samu ba, a gefe-gefe take samu, kaga a afirka kenan take samun kudi. Aridana a cikin majalisar dokokin kasar faransa sun yi ca akan cewa me ma faransa take yi ne a afirka, me take tana kashe kuɗi, tana yin waɗansu abubuwa wanda yake bai cancanta ba. To shi kana ganin cewar zaman faransa a afirka shine kashin bayan tattalin arzikin kasar faransa ne ko kuma zaman faransa majalisar dokoki na faransa, wato da ko wani wakilin majalisar ɗin da ake kira shi Mélenchon, wanda ya yi lissafi a tsawon shekaru 8 da faransa ta yi kawai a mali, yake lissafin cewa wato sun kashe kudi na euro wato sama da biliyar 2000 a shekara 8. Wato a kowane rana ya ce suna kashe kamar miliyan 2 akan zaman sojoji na euro akan zaman sojoji a wannan bangare. Kuma ya nuna cewa a shekara 8 nan sun ɓadda rayukan 'yan faransa wato sama da 50, wato sojoji kenan 'yan faransa sama da 50. Ya nuna cewa shi fa bai ga wani amfanin zaman faransa a wannan wajen ba. To kaga ba, amma faransa duk da wannan al'amarin faransa ba za ta iya rayuwa babu kasashenmu na afirka ba zai yiwu ba. Yanzu hakan aka ce maka, aka ce kana neman zinari a duniya inda za ka fi samun zinari bayan kasashen laraba da shauransu, wato faransa ne kasa na biyu wanda ta tara zinari ya fi duniya na. A ƙarƙashin ƙasar ta kuma ba ta da zinari ko gram ɗaya. Duk ƙarƙashin ƙasar da ba ta da zinari. To kaga duk aina take ɗebowa a afirka take ɗebowa a kowane lokaci. To kaga kudin mu da ita take buga kudin mu, ta buga mu na kudi a kowane lokaci da ko kudaden da take cirewa wata na ajiyewa tana ajiyewa a compte d'operation. Mu ba mu har yanzu a afirka mu yara ne da ba za mu iya tafiya da kudin mu ba. Wato ta buga biliyar 1, faransa tana cire miliyan 250. Wato biliyar 1 shi ta raba shi 4, ta cire 1/4 a ciki ta ajiye. Ta cire kashi 1 ta ajiye wai compte d'opération, compte de dépôt d'opération. Wato wai ita ne za ta zo su lura da mu mun yabi da shi, ta ba mu kuma bashi a cikin wannan kudin din. Kuma na biyu kuma wato kudaden mu din da take dauka a wannan lokacin din ba wai ma a bankin faransa take ajiyewa ba, za mu ce ko za a yi wani riba da shi a ban ba. A asusun kudin faransa a nan ake ajiye, wato trésor public da ake fara a faransance, wato inda ake biyan ma'aikatan faransa. Da wannan kudin kenan ake biyan su, da wannan kudin ake komai da komai, da wannan kudin suke tafiya yaƙi, da wannan kudin suke komai da komai na ƙasashen afirka. Gashi a nuna ba ita bankin lamunin duniyan nan wato fmi kenan da ta je ta ce ma faransa yanzu ba ki da wani dama dangane da kudaden da kike da shi da tattalin arzikin ki gaba daya. Muka yi lissafi shi muga cewa nan da shekara 5 ko 10 nan ba za ki ma biyan ya aikin faransa ba. Sai faransa ta ce ita tana da hanyar samun kuɗin ta a gefe-gefe ne, ba cikin faransa ba ne, wato a afirka. To kaga da kaman wuya ka raba faransa da afirka, duk da ƙaryan da suke yi a kowane lokaci su ce waɗannan talaka ne, waɗannan talakokin ƙasashe ne, waɗannan wane ne, duk ƙarya ne wallahi. Niger nan ƙasa ce mai dukiya kwarai da gaske. Ƙasar Niger tana da dukiyan ƙarƙashin ƙasa fiye da muke tsammani. Kuma faransa sun gano, duk ƙasashen nan kowa ya gano. Burkina Faso haka take da shi, zinari kawai aka ce maka Burkina Faso wato suka haƙa da bano da diga kawai da hannu suke haƙa da gatari da wato suna haƙan kamar wato tun
tun nan wato kamar tun suna hakan kamar tun 40 na zinari. Mali ma tana hakan tun 60 haka na zinari. Amma yayin da Roch Marc Kabore kafin ya ɗauki mulki lokacin Blaise Compaoré ai da kyar ake samun tun 2 ko 5 na ƙasan Burkina Faso. To shaurin ina yake tafiya. Wannan ma fa ba su kayan aiki ba ba su wato irin su kataflan nan wato masu haka kasa har a ɗebo wato ha sama kawai ake ɗan kankarowa a yanzu wato da tashi daga shekaru 2011 zuwa 2020 nan wato sun tashi daga tun 5 zuwa tun 40. ba karamin ci gaba ka samu ba karamin dukiya ne kuma ba karamin dukiya shi ta kake gani duk wani hari shi kaje an kai ta Burkina Faso, an kai shi ta Tilaberi, an kai shi ta Burkina Faso, an kai shi ta Tilaberi, domin Mali su kan su riga sun nuna musu cewa su kan fa sun fita musu kasa kuma ba za su iya gudu ba za su iya fita ba ai da magashoman kasan daga wannan magana daga barazana suka turo wani ya caka masa wuka ko kuma wannan din ma kuma suka sa wato suka kashe shi a asibiti saboda kar ya tona asiri. Me dalilin irin waɗannan abubuwan da kasar Faransa take yi wa kasashen renon Faransa? Wato wannan yana nuna cewa ai Faransa ba su da wani hanyar samun kuɗi ko na wani abin da ko na sayar ma da kayayyakin su a garba. Wato tsakanin Faransa da kasashen da Faransa take da shi a Afirka nan fa abin fa yana da kaman wuya fa. Inda za mu tsaya Afirka nan dole mu tsaya mu kwashi kanmu kawai a hannun Faransa. Ba zai yiwu ba duk inda aka soyo ka wato kamar motar nan in kaga motar daga Japan je ya iso muna har nan Afirka shi ya bi ta Faransa take farashin da za ta yi ta sayar mu da shi a nan. Wato da kamar za su je su saya a kasan Japan gaba wato kai tsaye kawai za su je su saya a kasan Japan farashin din ba je kai farashin da Faransa take sayar mu da shi a nan ba. Wani me yasa duk wani abin mu da zamu sha shi ya bi ta kasan Faransa su ƙara nasu kuɗi su cire tasu da su ƙara su cire ma kuɗin duwani na kasan su tukuna su turo muna a farashin su da su suka yi. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma wato kayan noman mu ma gaba daya mun yi noman su mun je muka kai shi kasuwan duniya wai Faransa ita take muna farashi ita take cika kanku na kaza za a sayar shi a bar mata ita ne kuma za ta sayar ita ne za ta bamu abin da take so abin da ta ga ita kasan Faransa. Wato yanzu ma ya kai da muna samun waɗansu shugabannin ƙasashe kan mu yi magana mutanen da ba su nan wato da suka sayar ma da ƙasan gaba ɗaya ma Afirka da suka sayar wato a ta kayan noman mu kamar su gonan ayaba a ƙasan Kamaru kamar su gonan kakao a ƙasan Afrikos nan wato da aka sayar ma Faransa gaba ɗaya wato 'yan Faransa ne suke tafiyar da wannan al'amari su suke sa baƙaƙe noma su suke kwashewa su tafi da shi kuma suna biyan ku wani irin biya ma da baka yi bagin di a tsiyace to me yasa sojojin suke addaban a kawai kasar Niger da kasar Burkina Faso da kasar Mauritania don baka ji ma'ana kashe a kasar Mauritania amma yawanci za ka ga cewa matsalolin ya fi faruwa ne a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu kamar yadda ka faɗa. Me yasa ba za a bar su zama lafiya ba ake kashe sojojin ƙasar Nijar a kowane lokaci a kwayan kwanakin da ma an kashe sojojin Nijar an kashe na Burkina Faso suna so su mallaki wannan bangare ne kuma su mallake musu dukiyarsu? Wato in ka bincika ka gani shi ka ga cewa Burkina Faso daga zuwan Roch Marc Kabore nan da ko waɗansu salo da waɗansu irin halayen tafiyar da gwamnati da ya canja da ya so mu canja tsakanin shi da ƙasar Faransa inda ma wani taron ma bai zuwa ya kirkiro kamfanoni wato na neman bincike arzikin karkashin kasa na Burkina Faso kuma kamfanoni sun yi sama da 12 wanda da a lokacin Blaise Compaoré da kyar ake samun guda ɗaya duk shauran din na Faransa ne ko na Canada ma bangaren Faransa wato Quebec bangaren da suke amfani da harshen Faransa su suke amfani da wannan to wannan abin yana ma Faransa ciwo kwarai da gaske kamar da na nuna maka cewa daga shekara 2011 zuwa shekara 2020 wato tsawon shekara 9 nan ko shekara 10 wato Burkina Faso ta tashi daga zinari tun 5 da ke samu ya kai da zinari tun 40 a yanzu haka wannan hangen ne
take fitarwa da yake nan shi irin cancanta abubuwan da shi Roch Kabore ya yi, ya nuna cewa kamfanonin nan da suke aiki da turawa, kamfanonin faransa da waɗanda faransa suka turo ya sa su a gefe, ko kuwa za su yi aiki ma da akwai wani matsayin da ba za su fice ba. to duba da yadda aka gama da Thomas Sankara wanda yake shi ɗaya daga cikin shugaba wanda ya jajirce a ƙasarsa ta zama tana cin gashin kanta ta bambali daga cikin ƙasar faransa, idan shi Kabore yayi shi Roch Kabore yayi kokari na janye harkokinsa da ƙasar faransa, ba ga cewa shi ma abin da aka yi wa tsohon shugaban ƙasa za a yi masa ba. ai in dai ba mu yi ɗamarin cewa za mu ceci talakokin, wato shugabannin kasashen mu za su ceci mu, za su cece mu talakokin afirka, ko da ce je kai da su da ransu, ba mu fita hannun faransa ba. wato irin mutane kamar su Kabore, kaga irin mutane kamar su Idriss Deby da ya nuna cewa shi fa kudin faransa nan fa wanda faransa take buga a fita. ai Idriss Deby da ya juya musu baya ne a nan ma a African media. an nuna wani lacca Idriss Deby da yake yi, wani jawabi shi da yake yayin da ya kai ziyara lokacin da yake kamfan shi na zama shugaban kasa, kai a garin ya suna shi Tumbalbai na prince farkon shugaban kasa, yayin da yake faɗan abin da ya kashe Tumbalbai, yake ce tun ranar da Tumbalbai ya yi sayin takarda ya ce ya ba ma Amerika su ne za su kwakulo mishi man fetur a kasan Chadi, ya ce tun daga ranar din Tumbalbai shi da kan shi juya ga mutane ce shi kam sayin nan da ya yi bayan na ya sayar da ran shi ne, ya san ba je rayu ba. kuma Tumbalbai ya zo Kamarun nan muna sane domin muna da wayo, ya zo Kamaru a ya tare shi a Garwa, yana komawa suka tsare shi a filin jirgin sama, aka kashe shi, aka yanyanka shi gunduwa. Bai haka aka wannan sharrin aka kashe da kasar Faransa kuma Idriss Deby a wannan abin an yi ta nunawa, mu kanmu mun ta nunawa a wannan irin shirin mu na Hausan nan, yayin da muka yi shi da kuka hada shiri har da Bashir a ciki, yace muna shi ya zo da wannan kaset din, an nuna yayin da Idriss Deby yake faɗa yake ce ni ma yanda nake gaya muku nan ina gani watakila ni ma nan na yi sayin rayuwa na kenan. kuma ba a jima ba. Da cin zaɓe ai tun bai rantsuwa ba ka kashe shi ba. A wannan lokaci yana neman takara, yana matsayin shi na ɗan takara. Yana matsayin shi na ɗan takara ne ya faɗi wannan. Yana matsayin shi na ɗan takara ya faɗi wannan, ya ce yadda nake gaya muku nan ni man na ga wato na sayar da rayuwa na kenan. Kuma a garin marigayi Tumbalbai a gidan shi ma ya tara su yake ce gashi abin da ya kashe Tumbalbai, kuma nima da na faɗan nan na san cewa nima ba zan kai labari ba, kuma hakan aka yi, kuma ba a ƙarshe haka kai kowa ya gani ba, shi ga gashe su juya shi a rufe a daina nuna ba. yanzu ga Idriss Deby ya rasu, ga tsohon shugaban ƙasar Hissène Habré ya rasu, dama su ne kaya a ƙasar. yanzu kana ga janye waɗannan sojojin da kuma yadda shi wannan matashin shugaban ƙasa na rikon ƙwarya na ƙasar Chadi za su buɗe wani sabon babi ne da ƙasar Faransa? Ni kam abin da nake gani kenan, wato shi an sake bincikawa, wato ni dama tun so min din na tuna cewa wannan yaro din yana hannun Faransa, duk abin da Faransa za su so yi da shi za su iya yi da shi. Domin ba zai yiwu ba, wato babu wani bayani da za ka iya yi dangane da irin wani al'amarin da zai janye sojojin shi, ba wani aiki suke ba komai ba, domin su sun fito haka suke yawo kamar da sojojin Faransa suke yawo, kamar yadda shi shugaban kasar Nijar ya bayani Bazoum ya ce haka yawo suke yi, kuma duk waɗansu yan ta'addan da suke na sun san lokacin da za su fice, sun san hanyar da suke bi, ba su bin su, ba su kashe su, ba su iya kashe su ba, wato kamar dai da yarjejeniya ne. haka suke yawo su zaga su koma su je su zauna, sun san duk abin din, wato zaman su a can da ya nuna cewa ba abin da za ta iya yi mishi, wato janyewan wannan ne ma za a iya nemi bayani a kai, za a iya nemi bayani a kai har ya kai da wani darasi ba wani darasi daban akan shi wannan ɗan Idriss Deby yana hannun Faransa ne, Faransa suna abin da suka ga dama da shi ne, Faransa sun bi ta shi ne saboda su nuna ma Bazoum cewa
in ba mu janye ma sojojin faransa ba za mu iya saka waɗansu ƙasashen afirka su janye nasu sojojin saboda tsaro a wannan ɓangaren ya ɗan girgiza kusan cewa in babu mu ba za ku iya yin wani abu ba. To kaga duk waɗannan za a iya yi darasi akan irin waɗannan al'amari. Lokacin da shi shugaba Macron na ƙasar Chadi na ƙasar Faransa ya kira su shugabannin ƙasashen Afirka domin su zo su bayyana musu gaskiya, za su tafi tare ne ko kuma daga lokacin sai aka samu kashe sojojin ƙasar Nijar sama da guda 100 wanda ake ganin kamar wata barazana ce kuma ba a san ko suwaye suka kashe su ba. Shin kana ganin kasar faransa ba ta da hannu? Ai wato kafin ma ka isa har kisan din shi ka tuma neman cewa me ya kai da har shugabannin kasashenmu a wannan lokacin suka soma cewa wannan inda muna neman zaman lafiya a kasashenmu gara faransa ta tafi. Ai wato ƙungiyoyi ne da faransa ta hada kamar da suka kori Blaise Compaoré ana kiransu Balai Citoyen. Shi kaga kamar an taso kamar yan fararen hula ne, shi su so mu tambayan cewa a canja muna al'amari na canja muna tafiyar da kasar da ake yi da tafiyar da kasar da ake nan bai da kyau. Amma wannan al'amarin shi kai su da hadda koron shugaban kasa wanda faransa za su sa wannan shugaban kasar ma ya tashi bari. So aka samu Balai Citoyen a Burkina Faso su suka kori Blaise Compaoré. Aka samu waɗanda ake kira su Mouvement Yanama a Senegal wanda su ma haka suka yi kace da makisal da kyar ya samu kanshi bayan ya shirya waɗansu yarjejeniya da su suka kwakulo kuma wani ɗan yaro Usman Songo suka sa shi a nan shi ma yana nan yanzu haka da shi da makisal ba yanda za a yi ba makisal ya rasa yanda je sa kanshi. Ka gani aka samu ita wannan Mouvement ita ma national din na Mali wanda su ma suka fito suka ce su ba su sun faransa har ya kai da aka fara juyin mulki na farko tukuna na Ibeka aka kai da yin wannan wanda Mamadu Diko Imam Diko ya shiga wannan limamin wannan al'amari kaga duk irin waɗannan al'amari suka so faruwa wato dai kamar cewa matasa a kasashen mu na Afirka sun so mata da kai za su nuna cewa kuma da goyon bayan faransa duk da waɗannan abubuwan da goyon bayan faransa domin Emmanuel Macron ya faɗa yayin da yake wani sasantawa da wani ɗan ƙasan Kamaru da ya nuna cewa shi kan yana kishin Kamaru kuma ana kashe 'yan Kamaru ana wane ne Macron ya kira Emmanuel Macron ya tsaya a cikin mutane ya zauna suna hira da shi ana kiran shi calibro ya ce mishi national ya ce ana kashe mu a banza ya ce national ya ce da akwai 'yan Kamaru da yawa da aka sa su a fursuna da ba su yi komai ba domin kawai sun ce ba su son abu kaza ba su son abu ya ce duk national ya ce yanzu haka ma ina yin ma shugaban kasan Kamaru na ja mishi kunne da cewa ya fitar da waɗannan mutane kuma zan ci gaba da yin wannan kuma ba a juma ba aka fito da kuma ba a juma ba ma ba shi ci gaba da wani yaro yake cewa mun shina duk abin da kake din ba abin da yake haddasawa yace mu san yadda muke aiki yace in muka yi buka da shugabannin kasashe ba su bi umarninmu ba su bi abin da muke so ba za mu ya mu tozata wato za mu ya mu bi ta kungiyoyi masu zaman kansu masu zaman kansu za mu ya mu bi ta su mu tabbatar da abin da muke su kawo juyin hali ko mu tabbatar da abin da muke so to kaga anan Emmanuel Macron ya nuna duk irin dabara da suke da shi na wulakanta mu a kasashen mu na Afirka na taka shugabannin kasashen mu ko da yake su ma masu son ransu ne suna son kansu da yawa amma waɗanda suka nuna jarumtaka ba je kai da abin nan ba to a wannan lokacin ne ya aka samu manyan shugabanni zan iya ce manyan shugabannin kasa kamar su Mamman Yusuf lokacin ne wanda suka ce na Niger wanda suka ce a gaskiya fa faransa gara ki sake duba wannan al'amarin kenan aka samu kuma su da an yi ma Ibeka juyin mulki aka samu waɗannan su yaran Asimi Goita suka ce faransa gara ki duba al'amarin kenan Burkina Faso kan kashi na Rogma Kabore shi kan bai wasa dama tun can bai taba ma tafiya wani taro na Faransa ba domin shi asalin shi ya yi premier minister ya yi minista ya yi wani ne duk ya san duk irin ayyukan da ya san takun su ya san takun da Faransa take yi sai Faransa ta ga cewa lallai kuwa abin je makale mata a makogoro sai suka kira taro aka sa rana da za a ji haɗu da shugabannin kasashen Afirka din
wanda suke wannan bangaren da su ce musu su je su faɗa kowa ya ji wai duk duniya su ji. In shugabannin ƙasa suka ce su ba su sun kuma faransa a ƙasashensu, to faransa emmanuel macron ce shi ya ɗauki nauyi je janye sojojin faransa. To yanzu ana kwana biyu za a je kenan aka kai hari aka kashe sojojin niger sama da 100 sama da wani abu. Wato kamar dai ana so a nuna muna cewa muna nan ma ya kuka kare bantana kuma an ce ba ma nan. Wato suna ganin kamar su suke kare kamar su suke suna nuna mana cewa wato in babu su yanzu ma wai suna nan kenan, wato suna yawo da jirgin sama suna kawo muna kariya da su jiragen sama da wani balantana in ba su a nan, wato in ba su a nan aishi za ka shi sojojin a ganin su wani amfani ne kasashen afirka renon faransa suke samu daga kasar faransa? Wato a yanzu haka da kaman wuya in ce muka ga wani amfani da kasashen afirka renon faransa suke samu daga kasan faransa. Wato na ɗauki misali daga kan niger da nake maka magana, in ka ɗauki uranium sunan kaɗai wanda ake ɗauka da shi ake yin central nuclear a ƙasar faransa. Ƙasar faransa ba su da irin tsare ruwan da muke kiran shi barash yake yin wutan lantarki, ba su da shi. da uranium ne suke yin na'ura ba ne ko ce injina wanda ake kiran shi central nuclear, shi yake ba su wuta duk ƙasar faransa. Amma ka dawo niger shi ka ga matsalar da niger take da shi a wutan lantarki a yi, kuma ita take ba su gawayi yin wuta a ƙasar faransa. To ku yi musu ma ko guda ɗaya mana, wannan gwajin ma da ake ciro uranium ɗin ku yi musu ko guda ɗaya mana. Za ka samu mutane suna amfani da man petrol da a ci balbal, fitilar da hausawa suke kira a ci balbal. To kaga abin da ake ɗiba ne ake tafiya ake wutar lantarki a ƙasar faransa, kuma ku yi muna guda ɗaya mana namu nan a ƙasashen mu na afirka ba za su yi ba. da kai za a ganin ka ba wani amfani da kasashen afirka yanzu ka ɗauki ƙasan kamaru, ka ɗauki ƙasan cote d'ivoire a kakau ivory coast da ingilishi, cote d'ivoire da faransa. In ka ɗauki a kakau da sauransu, wato in ka cire kamar brazil, wato ba wanda fi su fitar da kakau a duniya, kakau nan kuma faransa ce take kuma faransa da zai ɗauka gaba a wannan kakau ɗin. Yanzu mutane da yawan ka tambaye su daga ƙasan kamaru har ƙasan ivory coast, wata rana muna wani shiri da kai wani ya kira daga nigeria ce shi bai taɓa maganin kalan uranium ba, bai san ma ya take ba, fari ne, ja ne, baki ne, wani ya ce bai shina ba. To in ka ɗauki misali akan kakau ma haka, wato mutane kaɗan ne kalilan za ka samu sun san da akwai man kakau mai da ake yi na girki da kakau. sai su can faransa ne suke yi. Ni ban taba gani ba ma ni nan yanzu na son tambaye ka kuma a kasar chadi tana da man fetur da arzikin karkashin kasa, kasar kamaru tana da man fetur da arzikin karkashin kasa, kasar niger tana da man fetur da arzikin karkashin kasa da uranium da zinari duk abin da ka shi na a kasar burkina faso suna da zinari, suna da coltan, suna da duk wani abu da kasa. Kasar mauritania tana da shi, kasar mali suna da shi, kasar central africa suna da dubban arziki. To wai shin me yasa su 'yan kasan ba sa sanin ma wannan arzikin? Me yasa ba a fitowa a faɗa mu cewa yau an sai da abu kaza ga ribar kaza, yau an sai da abu kaza ga ribar kaza da muka samu? Shi ka so mu ayi kamar da ka kira kasashen da kake kira daga mali, in ka soma daga mali shi ga Modibo Keita a lokacin da shi ne ke da mulki, mutane babban manyan mutane a afirka, bayan irin su Modibo Keita shi irin su Sekou Touré a Gine wanda suka juya faransa baya. Shi ga waye ma Modibo Keita juyin mulki, shi ga Musa Traoré nan irin tsofaffin sojojin nan ne, wato waɗanda faransa suka ɗiba wanda ko boko ba su yi ba, ana kiran su wai tirayar, shi a kai su kawai a koya musu harbi, shi a tara su a ce in kuka ga mutum ya fice kawai ku harbe shi, ko da ɗan faransa ɗin ne ya zaga ya sake zagowa ta gaban su za su harbe shi. Irin su ne shi ya juyin mulki da ya juyin mulki ya mayar ma faransa duk abin da suke so. In ka hauro ka zo burkina faso za ka ga cewa haka akai, aka zo har Sekou Touré wanda ya bi shi Lansana Conté colonel, shi ma haka ne, duk aka kai. In ka hauro ka zo RCA za ka ga cewa Barthélemy Bokanda
shugaban kasar rca na farko wanda shi ne fara tuna cewa tun da an yi tarayyar tattalin arzikin afirka na tsakiya a yi tarayya mana kawai hadda na siyasa na afirka na tsakiya a yi shugaban kasa ɗaya kawai a afirka da tsakiya da kasashe shidan nan shi ma wa ya kashe shi ka ce tsohon soja bukasa ne kashe shi da goyon bayan wa da goyon bayan shi wato shi ne nake nuna maka duk waɗannan tsofaffin sojojin faransa ne waɗanda ba su yi komai ba su yi sukulu ba abin da suka yi su ne suka zo su yi juyin mulki to da goyon bayan wa suke yi sai ka ji ya yi sirjan a indonesia ya ja kashe shinuwa ne da sauransu ya kashe mutane da mutane inda yakin da faransa ba ta ci ba ma ta gagara sai ka ji duk kaga duk shi yayi waye kashe wannan ci tumbalbai abin da felix malum ne shi ma duk waɗannan irin sojojin ɗin ne to kaga irin su faransa da su sassakawa saboda ta sake mayar musu da al'amuransu ta sake mayar musu da sa'ayin da muka yarjejeniyar da dama afirka suka yi afirka da ko masajin gaskiya wanda sun yi yarjejeniyar ɗin daga baya suka ce ba mu muka yi ba ku ne da mutanen ku kafin su ba mu incin kai suka yi sa'ayin takarda tare ku da sunan ƙasanmu muka ba za mu bi ba sai su kashe ka su ɗauko wanda je ce mu za mu bi wannan su sa kaga dukkan su haka suka yi musu sai kaga duk kasashen ba wanda ya ci gaba ne kai mali ta kai da cewa ma ta fita ta yi kudinta ta koma abinta ma a kasan china da wadda china take amfani a lokacin an so mun jin daɗi a kasan mali da waɗansu al'amuran ɗin to kaga duk da haka faransa ta sake dawowa ta sake makale su ta manne su ta haɗa musu shari wani irin shari kuma da ya kai su da har aka raba ma kasan mali da guda biyu yanzu kamar dai wato sun samu wani sabon salo ne shi a nemi haka shi a raba muku kasan ku guda biyu shi a raba biyu ta nan a raba biyu ta nan wato salo na biyu kenan wato na farkon da suka samu yanzu suna yin kamar yadda aka yi a Ivory Coast a Cote d'Ivoire a lokacin aka raba ta ka tsaya a lokacin ba ka tsaya ya musu kuro aka sa shi dole shi ya hada zabe dole shi kuma aka ce bai ci zaɓen ba dole shi ya yaƙi da yaso da ƙarfi da yaji aka ɗebo 'yan sanda aka cire shi a nan aka kai shi kotun duniya aka saka alasa watara kowa na gani an yi wannan ko da yake yanzu sun yafi juna ko to yanzu dai suka ce sun yafi juna amma daga man wuya siyasar su ba ɗaya ba ne yanda hangen su yanda shi alasan watara yake hango siyasar shi don shi mutum ne da ya aiki a duniya kawai gaba daya bankin duniya bankin lamunin kuɗi duk da kuɗi take a nan ya aiki a amurka ya yi makaranta a faransa ya yi makaranta haka da haka ya rayu shi ya san duniyan nan ba wata bangaren kasa da za ta yi ta rayu babu shauran duniya babu sauran duniya a gindinta to loran babu shi kuma irin mutane masu dubaci masu ganin cewa a za mu yi rayuwa da kakawun mu da kwakwa da manja da wane ne kuma abin da ba zai yi ba a wannan lokacin ba zai yi ba wannan lokacin daga man wuya to kaga bayan da za su shirya a siyasance kan ba za su iya shiryawa ba amma yanzu kai me tunaninka me kake hangowa akwai wasu kasashe da faransa take so ta samu ne ta yanka kasashe biyu domin ta ci gaba da a ɗiban dukiya a nahiyar afirka ba ma wai ta yanka su ta zama da su kasashe biyu ba wato in ka duba ka ga wato faransa kamar ta canja wani salo ne na tafiya na tafiya shi ka ga yadda suka kirkiro libya suka kashe Gaddafi suka rasa suka hana zaman lafiya a wannan yanzu haka abin da nake gaya maka an riga an kai takarda majalisar ɗinkin duniya libya za ta zama kasashe uku masu zaman kansu a to an birkita ba zaman lafiya to anan ake tare yan ta'adda daga nan ake tare yan ta'adda daga nan suke shigowa su zo su yi ta'addanci da makamai ake ba su makamai da komai anan ake zubawa su suke shigowa su yi ta'addanci a mali su yi a mauritania su yi a niger su gangara har burkina faso su yi har cote d'ivoire din ma ba su barta ba har mauritania duk suna shiga su yi har algeria duk suna shiga su yi yaushe suka zago kuma suka yi irin wannan tsibirin wanda za a ɗebo kuma daga nan a shigo yanzu idan za a raba kasar libya a gida uku shin mutanen kasar libya za su yadda ana magana za su yadda ne ko su yadda ko kasu yadda kenan idan musu yanzu ta zama ganima kace da yanzu
abin da zai iya ceton mu a yanzu wato dai da ku kasashe biyu wanda su ma masu faɗa jini wato suna da a kake kiran shi ne dokan naki China da Rasha suna kujerar naki su kaɗai ne za su yaki kuma ba zai yiwu ba. To amma a kwanakin baya an ce an samu sojojin haya na kasar Rasha a wannan kasa ta Libya, ko dai barazana ne ake so a yi wa mutane ko kuma ita kasar Rasha na ganin cewar kar ta zo ko kuma kar ta ki abin da ake bukata. Babu, kasan Rasha tana a Libya kwarai da gaske ita kuma take bayan General Marshal Haftar wanda shine mai karfin shine mai yawancin rijiyoyin man fetur dan kakafi ma abun shi yake yanzu haka Libyan gaba daya a rushe take shi General Haftar shi yake ta shashin Benghazi shi yake haduwa da Banda Uzu shi yake iya shigowa Chadi a duk lokacin da ya gada wannan tsibirin da aka yi ta tashin hankali tsakanin Idris wannan waje da shi sa kaga da aka so mu tashi Hussein Habre ko da tsohon shugaban kasa wanda har guguni wade bayan Felix Malu guguni wade ne ya juyi mulki guguni wade shi suka yarjejeniya da Kadafi shi kuma yake guguni wade ya sayar mishi da wannan ya sayar mishi Hussein Habre ya zo ya ma guguni wade juyin mulki yace shi bai da ba suka ta artabu da aka ta tamka fada da shi da Gaddafi kuma tsibiri ne mai dimbin arziki abinda ya kamata a ƙarshe majalisar ɗinkin duniya wai shi ta ba Faransa da wai Faransa za su ta shiga tsakanin su ta raba su ita kuma ta mamaye wajen ita ta zauna a gujin Faransa ne take zaune a gujin kaga Faransa tana zaune a gujin dan kaje wajen kawai dan nan duk Faransa a cikin Benghazi General Haftar yana da goyon bayan Rasha yana da sojoji Rasha shi sa ma aka kasa gama da shi ko su kuma General Haftar nan shi ne ya kare waɗannan 'yan ta'addan ya hana su shiga Chadi a can suke fak nan wanda suka shigo har suka kashe wannan har aka ce wai su suka kashe ko daga baya wato dai ba za ka samu bayani sosai yadda aka yi da General Haftar ba da yake aka ce wai sauran Faransa sun ba shi dama kuma har zuwa yake ya zauna da manyan shugabannin kasashen duniya wai ana sasantawa da shi kuma a matsayinsa na dan tawaye ko dan tawaye kamar shauran kamar shauran amma kowane taron duniya da shi ake yi aka nuna ma kasar Libya cewa shi ne fa aka je zaɓe kuma bai ci shi ne yanzu da aka yarjejeniya da shi yanzu wato da su Amerika da shauran suka rinjayi suka fi Rasha suka rinjayi Rasha wannan guje shi ya yarda ba da wuya ya ga cewa kamar Rashan nan za su zama mishi fitina shi ya ce guguni waje ka tattara naka da naka ka tafi amma zai yi maka kyauta duk waɗansu kayan Rasha ɗin shi ba shi a wancan lokacin a wannan lokacin ai da kayan Rasha suka shigo ba haka don shi Rasha ne ta taimaka musu haka mutan da suka kashe Idris Deby ai da kayan yakin Rasha suka shigo ai haka don shi Rasha shi da Rasha ta yi bayani a kai wanda shi kan shi masu Haftar ya sake bayani a kai a gaskiya haka kai ya ce musu kuma su koma can suwa suka takura mishi Faransa da Ingila da shauransu su suka takura mishi a wannan shi ko na ganin kamar ta nan ne zai samu mulki ne zai samu Libya to kaga yadda aka yi kenan to kuma abin mamaki shi suka shiga ta Niger suka shiga Niger da take da yarjejeniya da Chadi ya za yi Niger da take da yarjejeniya da Chadi ki bar 'yan ta'adda su shigo ta Niger domin Faransa ba ta so su shigo gaba da gaba tunda uwar gidansu za ce a Faransa ta shina to duk da kama ai ba za ta hana mu cewa Faransa ta shina ba domin ita ne mai zirgaji ita ne mai jirgin sama ita ce kuma take ce ku bi ta nan ba yanda za ka yi domin muka sa su sun bi ta Niger sun fito ba mun shina mamman Yusuf ai da ta shira a Areva ne Areva kuma kamfani da take diban uranium ne a Niger ya rasu ne shi suka saka president ba wanda ya tafi ya bar ba su ba shi suka saka president ai shi ne komai nasu in aka kama dan Faransa yan da suka kama shi ake kira tura munowa ne a ji a shirya a ba su abin da za a ba su to yanzu Amnesty International ta duba makaman da ake yaƙi da su da ake kashe mutane
a wannan bangaren cewa makamai suka fito daga kasashen turai, kuma su ake zargi da wannan haddasa wannan masifa, tun su suke ba wa 'yan tawaye 'yan ta'adda manyan makamai. Me za ka faɗa akan wannan rahoto da majalisar ɗinkin duniya ta fitar ƙarƙashin Amnesty International? Amnesty International wani sa'in haka suke yi, wato kamar bera suke, wato suna ciza suna hura, su kan ni kansu ni su ma ban ba su gaskiya ban da yarda da su da gaggan su ne, wato in suna so su tara maka, wato su hana ka tobala a ƙasa, ba irin abin da ba za su iya kawo maka ba ko babu irin abin. Su suka faɗa cewa rasha ne ta taimaka ma fak da suka zo har a yi jawo mutuwa abin da su amnesty ta su suka faɗa yi, suka ce rasha ne. Daga baya a bincike aka nuna cewa a'a an yi amfani da makamai ne irin wanda rasha ta ba mu shi rafta, amma ba rasha ba ne ta turo, su ne suka faɗa. Amnesty International ina suke da duk abin da ake yi a asia tarayyar afirka ta tsakiya na bangi, ina suke da ake duk irin wannan. Kwanan na aka fitar sukaf na castel masu yin kantu a bangi, masu yin sikari a bangi, su suke ba mu 'yan ta'adda kudi, su suke ba bozeze kudi, kuma da bozeze kare su 'yan ta'addan shi, su suke ba shi kudi. Ina Amnesty International suke, ba su san wannan ba ne? 'yan jarida ne suka kwakulo wannan su suke ba su kudi. A Niger a Reva su suke ba mu 'yan ta'adda kudi. Lafarge masu yin siminti na har su ne suke da simankam a kasan Kamaru, duk da kake ganin siminti Lafarge ne, su suke ba 'yan ta'adda kudi. Duk inda kamfanyan faransa suke, su suke ba mu 'yan ta'adda kudi, ta waɗannan kamfan suke bi suke ba su kudi. ba lallai bane za a zuwa musu kuɗi kai tsaye, sai a ce ku je waje kaza kawai su aika manzan su 'yan ta'addan ba a san shi ba, shi suna amfani da mutanen Afirka ne suke kashe Afirka ko haka ne. Sai zo su mukan ba mu cikin yaƙi, haka ne mukan muna son zaman lafiya, kuma za mu ci gaba da muku sikari muna sayar muku, amma siminti ne suna yi, siminti ne za mu ci gaba da muku siminti, amma saboda kare kanmu da kuma amfanin ku bai shi na ba ko suna shi da shi magabanin kasashe. Kama kasan akwai in ka kula akwai abubuwan da yake faruwa a kasashen mu na Afirka wadda ake amfani da 'yan Afirka wajen ganin cewa tunda talauci ya yi mana yawa sai a ɗauki matasa a cusa su a ƙarƙashin waɗansu kamfaninnika, a yi amfani da su, ana ba su kuɗaɗe, su ne kuma suke miƙa waɗannan 'yan tawaye ko 'yan ta'adda waɗanda za su tada hankali a ƙasa ba a sani ba. Amma kuma sai a ga cewa a'a ai ba faransa ba ne, a'a a ƙasar ne aka samu irin wani matsala, kamar yadda shi Macron ya faɗa, ya ce in so ga dama da matasa ƙungiyoyi. To me wani hankali za ka ja akan shugabannin ƙasashe da kuma shugabannin ƙungiyoyi ganin cewa Afirka fata mu ce, Afirka kuma in ma mun gushe yau to gobe 'ya'yanmu ne za su gada aiko. A gaskiya a kowane lokaci ni na daga cikin waɗanda ba su goya ma irin waɗannan ƙungiyoyin baya, domin waɗansu ƙungiyoyin suna na wanda ake ma amfani da 'yan ƙasa, wato kamar 'yan ƙasan Kamaru aka samu, kamar 'yan ƙasan Cote d'Ivoire da Senegal na Burkina Faso, Chadi, Mali, Afirka ta tsakiya, ana amfani da su, Gabon ana amfani da su a kawo irin waɗannan al'amura, domin su ne suke na a wannan kasashe. Su in a Kamaru suke sha ce maka bangaren kungiya kazan nan na Kamaru, to 'yan Kamaru ne suke wannan waje. Bangaren kungiyar nan na Chadi, to 'yan Chadi ake sawa. Bangaren kungiya na Gabon ne ake sawa. Bangaren kungiya kaza da take Cote d'Ivoire ko Ivoirien su ake sawa, haka suke yi. Su waɗannan su kuma su sha su zuba musu kudi, shi ka nemi abin da aikin me suke yi, zaka ga su da manyan motoci suke yawo. Ka nemi aikin me suke haka, a ina suke samun kuɗi. Duk wannan dabara yadda ka faɗa, amfani da yunwa, suna amfani da yunwa da talauci da rashin aiki da gangan suke samu a wannan matsayi. Wato Faransa da Ingila da duk waɗanda suka rini Afirka nan da gangan suke samu mu baƙaƙen Afirka ko ko matasan a wannan matsayi.
da gangan suke hana mu abinci, da gangan suke labta mu na bashi. Da ko ne wanda ya fara yi lokacin da aka yi bankin duniya ana kira shi McNamara. McNamara Shi ne premier farkon director general bankin duniya. Director General na babban bankin duniya. Su a bankin duniya ba ka FMI na babban bankin duniya wanda kasar Amurka ita ce take da wannan bankin ko? McNamara din dan Amerika ne. Yace makamai na yaƙi yace biyu ne, ko da bindiga ku ji ku kashe mutane ku mallaki ƙasa, ko ku labta musu bashi. To ko da bindiga ko da bashi ku labta musu bashi har bashi ya fi ƙarfin mutum sai zama bawanka kawai. Irin shi suke yi yanzu haka suke yi. Yanzu kaga shi ya riga ya hango abin. Tun tsohon ya riga ya hango. Yace makaman biyu ne kawai, ba wani wane ne, inda ba kwa so a ci ku yaƙi, to in dai ba ku je kun tsokana ba, ko ku an zo an tsokane ku kun haƙura kun ƙi yin yaƙin ba, to ko ku je ku ɗauki bashi, kan ku tafi ɗaukan bashi. Daga kun ɗauki bashi za su ƙara muku bashi, su ƙara muku bashi. A ƙarshe ku kuɗin ku bai haurawa bai sauka, a ƙarshe ba za ku iya biyan bashin ɗin ba, sai a turo maka bankin zamani. Sunan kamar ishe suke, in su zai su zo da ɗan kuɗi, to wane kaza yana bin ka bashi, in baka biya shi ba za mu zo mu kama da waɗansu abubuwan da za su ba da kuɗi a ƙasanka mu sayar, su kuma mu biya shi bashi shi. To amma yanzu za mu taimake ka, za mu biya shi ɗan bashin shi kaɗan, amma je zama mu ne yanzu muke bin ka bashi. Su aikin su kenan. Baki lamuni duna FMI aikin su kenan. In kai yadda shi kenan kana bukatan kamar biliyar kamar 100, sai su ɗauki kamar biliyar 40 ko 30 su baka. Me je maka? Kai kan mai son 100. Kai mai son 100. A ɗauki 30 a baka. Saboda me? Saboda kai kasashen ka su zama da yunwan kai yayi yawa har ya kai su da abin da fitowa kan hanya. Su mu zuwa dan shinkafa. A lokaci shi so mu lissafin shekaru. To shikenan mun baka dan 100 na kai so kore ka tanadi. Amma kuma ba za mu bar ka kai duk abin da kaga dama ba. Ga abin da muke so ga taron da aka yi na Simak. Dama ina so mu dawo wannan wajen. Ina so sai ka shiga ka gama wannan magana naka sai mu dawo kuma bangaren da suka mana barazana. To ka gani su yanzu suka zo sai su baka dan kuɗi kaɗan, inda ba je iya biyan duba shi sai maka daurin talala kai baka can ba za ka yi ma biyan ma'aikatanka ba. Wataƙila in kai kokari in baka da barayi a cikin gwamnatinka, in kai dan kokari a dan ƙara kuɗin shinkafa akan talakawa, a rage kilon baradi akan talakawa, a rage mu da kilon baradi dai in aka ce za ka ƙara $2 za je jawo ta sha karshe a sha rage kilo kamar yadda ake yi mana kamar yadda ake mu yanzu baradin ma fa holoko ne ba komai yanzu a ciki, sai ka ci baradi biyu ba abin da ka ji, wallahi sai ka ga dan yaro ka yi ci maka baradi guda kai ta mamaki ba komai a ciki. Shi abin da mai kumbura filawa na ake zuwa mishi kanzo ne kawai. To abin da ke so da kai a tun da ka shigo wannan bangaren kwanan nan a shugabannin tsakiyar Afirka ciki har da kasar Chadi da kasar Kamaru da kasar Gabon da kasar Bangi da kuma kasar Congo Brazzaville yawa da kuma Congo Kinshasa mako ya kake gani yadda wannan banki bayan ta duniya da ta zo ta yi wannan barazanan kana ga kasashen Afirka ta tsakiyar za su kai labari tun da gashi sun fara kaduwa an ce kuma ba za a yi da su ba, domin in ba a yi bincike na maganar kudaden da aka amfani da su a lokacin wannan cuta ta corona ba. Sai ka duba kaga su wane ne suka so wannan taro, suwa ma suka haɗa wannan taron bankin lamuni ita ta FMI ta haɗa babban bankin ba lamuni ta duniya. Amma kafin nan ina son faɗa wa mutane cewa waɗannan bankuna guda biyu bankuna ne wadda duniya suka raba duniya. Amurka ta ɗauki babban bankin duniya wanda yake nata ne, ita ce za ta ke amfani da shi a duniya gaba ɗaya, sai kuma kasashen turai sun suka ɗauki bankin ba da lamuni na duniya wadda za su dinga dankarawa kasashe bashi
wanda ba za ku iya biya ba ba za ku iya komai ba wato bashi yanzu sai suka raba duniyar biyu ko bismillah kuma abin da aka kara mutane wato wannan wato bangaren kudi ne na majalisar ɗinkin duniya shine wanda suka ce su ne suke kwato hakkin mutane wato bayan sun mallakin majalisar ɗinkin duniya su kasashe 5 da amerika da ingila da rasha da china da faransa sun mallake su kwadai suke da kujerar naki ka ce ingila ko su kwadai suke da kujerar naki su uku in suka buga hannu in suka buga hannu suka ce yau nan shugaban kasan kamar ya tashi zai tashi a babu wani wata za su turo mishi su yan sojoji kore shi suka balle kuma bangare wato wannan suna da siyasa a hannu ya zama siyasa shi suka balle bangaren kudi kamar yadda Mark da Marat ya faɗa shi suka bangaren kudi shi suka raba Amerika kuka dauki bankin duniya mu kuma mu zama wato kamar ushe da shi mu kuma mu ne mun kuma kuka labta musu bashi mu sai mu je gyara mu zo mu gyara ni dan lallashi mu ce to shikenan mu za mu biya bashi su biya mu haka dabaran yake bai kare ba ma shi suka ci gaba waɗansu shekaru bayan shekaru kamar sama da 60 ko 70 shi suka kirkiro kuma kotun duniya gabaki daya wani suka ce su ya'yan kasashensu ba za ka yi su wannan kotun ba amerika ta ce ita ka ɗan amerika ba zai je wannan kotun ba kuma an yadda kotun ICC kenan majalisar ɗinkin duniya ta yadda ba za ka kai dan ba Amerika ba za ka kai dan Faransa ba za ka kai ma ba za ka kai su duka ba ka sai dai su duka ba za ka kai sai dai na Afirka tunda ta zama wa ake kawai da yake su ne suke aikata manyan laifuka ko wai su ne suka fi kowa aikata manyan laifuka wato kenan wato su waɗannan ƙasashen su suke halarta abin da suke halarta suke haramta abin da suka ga dama in suka su zama da kai wato abin kyama a duk duniya har su sa ma a kama ka tafi da kai wannan kotu su suka yi waɗannan bankuna ga kotu ga banki ga banki to ka gani sun ɗauki ɓangaren kuɗi suka ɗauki siyasa kuma suka ɗauki ɓangaren shari'a to kaga sun haɗa gaba ɗaya sun rike a hannunsu ina afirka suke a can babu afirka a can to amma ai sai suka saka Fatu Ben Sudan a cewar ita ce shugaban wannan kotun ko na Fatu Ben Sudan ma kwanan na aka sa ya shi ne yanzu ba ana ganin cewa mutumiyar Afirka bace yar kasan Gambia cewa ita ce da take tafiyar da wannan kotun ko ita ma da yaya aka sa ta kacce aka ca da yaya jami a lokacin yaya shi ma kafin su kore shi iko Allah lokacin yaya jami na iko shi kashe ta so yayi ta gudu ai yar gudu hijira ne ta gudu hijira shi suka shi to da wanda za mu yi amfani da irin su za mu yi amfani shi aka jawo ta aka ajiye ta da ya take amfani mu wani iri wato barin loran babu da aka yi nan ba kan shi kaɗa aka soma bayi an bar champion bin ba an bar champion bin ba na kasar yanzu ba da shi ake damawa ba a Congo na kasar Congo haka ai da shi ake damawa a mulkin kasar an je an riga an dora shi akan hanya cewa to ga abin da muke so ga abin da muke so haka aka yi loran babu mu haka yanzu kaga sai suka ce to in kana so ka je ka samu wata ku shirya za mu barka kai mun shiga fito kana mai dariya kuma duk abin da muka ce don akwai lokacin da yake magana har yace ya kira shi cewa watara yace ya manta da Allah ya gafarce shi ko a wannan lokacin kuma akwai waɗansu lokacin da suke ta buge-buge suke ci tun da yake an wanke shi da duk waɗansu laifuka to shi ke na a mayar mishi da kujerar shi na shugaban kasa su kuma shi kan shi nuna musu cewa shi ba shugaban kasa a da kuma da gudan wuta aka cire shi a wannan wajen ko da kyar aka cire shi a wannan wajen to kaga suka ɗauka haka shi yanzu suka zauna duk abin da suke shi suka yi ga dama kama akwai mai kira ko ci gaba sama da haka yanzu yi tambayin ka da kai akan cewa afirka ta tsakiya ta suka yi da wani shi ka duwa gani suwa suka zo taro kaga da akwai Bruno Le Maire wai shi ne mai magana akan muryar faransa
mai faransa za ta duniya inda matsalolin namu ne don mu 'yan kasashen afirka ta tsakiya. Christian Georgevia ita ne take magana akan bankin lamuni na duniya yar kasar faransa. Adesina take magana akan bankin afirka da neman cigaban afirka, shi ma yana nan. Suleiman yana nan, shi kuma bankin duniya. Su ne suka zauna haka a nan, mu kuma yan afirka so shi haka suka mutu can suke ce to ga abin da muke so da ku, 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 ba roƙon ku muke da ku sai. Wato daga cikin abubuwan da suka dora mu yanzu zan baka misali ɗaya kawai. Suka ce bashin nan za ku biya shi, za mu ba ku zuwa tsawon shekaru 5 na biyan bashin nan, amma kuma ba za ku biya shi da kuɗin sayar da man fetur ba. Ku nemo muna wani hanyar da za ku zo su samun kuɗi ku biya wannan bashin. Ba masu a dosa biyan bashi da kuɗin man fetur tun da yake an karya shi a kasuwar duniya. Ka ji mini fa. Amma za mu taimaka muku kamar Kamaru, na ɗauki misali a kan Kamaru, za mu taimaka muku. Kamaru da ko ni bashinta biliyan 250 na sefa. Aka ce za mu cire shi mu ajiye a gefe. Babu ba share ba, bayan shekara 3 za mu dawo da shi. Wato nan da shekaru 2022 in kai wasa a Kamaru da ke za biya mayan aikin gwamnati, don za su dawo da shi. Wannan bashi ko ba za mu iya biya ba. Wata rana mun yi magana na akan kudi da ake cewa an bayar na abin ake neman inda biliyar 184 ya shiga. Ai ba biliyar 184 aka bayar, biliyar 300 ne da 24. Wato 184 nan ba sai inda ya shiga ba ne. Wancan kan an sani. Wai sauran rabin shi din an shina. Da har yau yanzu ne ake ta bincike ko? Har yau ba wani bincike ma ake yi. Har yau ba shina ba. Kuma sun kara muna kuma wani biliyar 300 kuma da 24. Ka ji da kyau fa, an zo an kara muna wannan ƙarin bincike ba ƙarin bincike wannan ba. Aka sake kara muna. Duniya gaba ɗaya wato da akwai abin da ake kira bashin waje da bashin cikin gida. Bashin cikin gida gwamnati za su iya, inda garba kai ne ka je ka ba mu gwamnati takardu, ka ba su biro wane ne so kana bin su bashi irin miliyan 200 miliyan 500 su zare maka su ce baka biyan patenti baka wani su danne su ki biya, ka talauce ma ba mu wani magana ba. Amma bashin waje ba su iya ba. Tattalin arzikin Kamaru gaba ɗaya wanda suke kira bishe biliyar 5,000 ne. 5,000 cent miliyar bishen Kamaru gaba ɗaya. Bashin da ake bin Kamaru a waje biliyar 11,000. Wato ka tattalin arzikinmu ba zai iya biyan bashin ba. To da cewa ba maganar Kamaru muke ba. Kaga waɗannan kuɗaɗen da ake laftawa nahiyar Afirka, kuma aka zo aka saka musu yaƙi a tsakaninsu, wadda dole in suka ɗauki wannan kuɗaɗen sai su karkata shi kuma ta wajen sayan makamai. Kuɗi ya sake komawa wajen su waɗannan mutanen. To yanzu kai wata shawara za ka ba wa shugabannin har ila yau akan yadda za su cire kansu akan lafto bashin da suke yi, kuma ake ci gaba da samun sojoji waɗanda su ne suke amfani yawan kashi 80 cikin 100 na wani bayan suka wajen tsaro ake tafiya da shi, kuma a mai da shi kasashen turai su ba mu makamai. Ya za a yi mu samo kanmu bayan da muna da man fetur, muna da zinari, muna da tagulla, muna da karfe, muna da kwalta, muna da bauxite, muna da komai da komai. Wani abin da yake domin a nan ne za a je a biya waɗannan kuɗaɗen da su, domin da kuɗin karkashin arzikin kasar mu ake irin wannan. Ya za a yanzu mu kubuta daga irin wannan abubuwa? Kaga farko
wato ban shi na ba, ban san yadda reno ingila suke ba, amma renon faransa ƙarƙashin ƙasa haka a takaice sha nuna muna a dokan ƙasa cewa duk ƙarƙashin ƙasa na gwamnati ne. Wato ko da gidan nan kai gidan nan naka ne ka yi lamba ma ka yi titin fonsu kuma da kuma, amma ƙarƙashin ƙasan gidanka nan na gwamnati ne. Karkashin. Wato ko da a wata rana a tsakiyar falon ka shi ka haka bum ka ga zinari, to in ka shira maka gabana don za zuwa rusa maka gidan, za zuwa rusa gidan, wajen nan ba naka ba ne, a nemo maka in kai sa'a a nemo maka wani gwaje, baka sa'a ba ma a watsin da kai kawai a zagaye wajen kamar kilomita 5 na wajen, shi yana ce zinari na nan ya zama na gwamnati. To shi wannan karkashin kasan mu din turawan da suka mallake mu shi suka sa ya zama nasu, ba namu bane, kuma ba na gwamnati bane, ba naka ba na dan Afirka ba tukuna, domin da na gwamnati ya zama na gwamnati. To yanzu shi suka sa ba na gwamnatin bane ma, nasu ne su turawa, su turawa mulki mallaka. Wato gwamnatin mu da duk ikon ta kan tafi cin mita 30 a ƙarƙashin ƙasa, tana hakan duk abin da kan tafi cin mita 30. In ka ji gwamnati ta yi wani dan kungiya wani dan kamfani na wane ne na lura da kansu fice mita 30, in ka fice mita 30 to ka taba Faransa ko ka taba Ingila ko ka taba kasansu, kamar dai wato ka taba kasan Faransa ne. To kaga irin waɗannan al'umura za mu fara kashewa duk da ko ni da bara kuma da suke da shi duka kamuna, ko kowace kamfanya tsawon rayuwanta shekara 100 ne ba ɗaya. To misa ba su ka ɗayan bai zama 100 kawai? Wallahi a wato ɗan je zama na yarjejeniya na wane ne kada a ƙarshe da za ka yi shekara 100. Duk wata kamfani? Duk wata kamfani haka ne nasu. Nasu ko na ko kai ma yanzu a Kamaru nan kace za ka bude gwamnati za su kara gaya maka a ce an da za ka bude gwamnati fa 99 ne kan ka fice haka 99 su suka kawo wannan, sai kai da cewa kamfani kamar su a dukan da suke nan ko kamfani kamar da suke Najeriya na kasan turawa ko kamar da yake na Niger ko na Iranium na Niger ko na Chadi ko na Cote d'Ivoire ko na Mauritania ko na Mauritania ko na Burkina Faso wato har yanzu da akwai shekara ta kaman 30 da ya shaura daga lokacin da muka dauki yancin kai ka dauka yawancin mu duk a shekara 1960 ne aka dauki yancin kafin nan ko shekara samu shawara su shugaban kasa sun kara musu saboda su samu mulki, lokacin da suka ta juye mulkin nan sai su sa ka kara wato da kaman wuya da karkashin kasar mu gaba ɗaya ya zama namu. To yanzu shi ka ga cewa yanzu a ƙarshe shi suka ce ba za mu biya bashi da kuɗin man fetur ba, mu nemo da hanyar za mu biya bashi, su zai ƙarƙashin ƙasa kam nasu ne, kar ma a taɓa wannan, kama yaushe za ka taɓa, domin suna da wani abu da suka shirya za su zo su yi daga baya. lokacin da suka yi mabukasa juyin mulki suka kashe shi suka ɗibi diamond a Central Africa suka ɗiba daidai ɗibansu damun bai ƙare ba. A ƙarshe mai suka ce kusa tun da yake wato bukasa shi aikin shi ma tun da aka sa shi a wannan gwajin kashe mutane ne, shi aka wakilin damun jini, wato kenan da ka zo daga ya fito daga Central Africa duk duniya ba wanda je saya, wato dole ka ɗiba kuma ka mai Faransa kawai su ku bani abin za ku bani kawai. Su sa mishi doka jaman Central Africa wadda asiru jaman da sam na jini ne ba saya a duniya. Wannan wato ba su haka kasa su fi mita 30 suke samu, yana nan rututu bukasa har gwace sai ga dan gwaje inda yake saka filawa na an cika diyama a ciki an sa dan filawa abinda lokacin su shi suka da san sun zo shi ɗibi ɗan kaman guda 5 ko 10 ya zuba mishi kawai ya ba shi kyauta tukuci ya kama masa ziyara ya kama mishi ziyara. To kaga wanda hajjeji ya bashi yana tafiya farauta yana kashe mutane ke kashewa irin wadan nan
mun yi kiran su pygmy da faransa ba sai da za ku kira su da abin nan ba wai yana tafiya yin farauta su yake kashewa kuma yan afirka yan afirka kuma afirka to kaga duk irin waɗannan abubuwan su za mu fara ci a cire mu wannan mu haɗu mana mu duk afirka mu ci a cire mu wannan Barthélemy Bokanda na yarsa wanda ya ce mu haɗu mu yi tarayyar afirka na tsakiya ba tarayyar kuɗi ba kawai ma tarayya hadda na siyasa da na kuɗi daga nan ma mu yi kuɗin mu shugaban ƙasa ɗaya sauran nan duk su zama gwamnoni ne wato mu haɗu da Cameroon da RCA da Gabon da Congo Brazzaville da Chad da Guinea Equatorial lokacin ma Guinea Equatorial ba ta ciki ma domin lokacin ta tana fanya abinta ba ta gudun ta wata peseta tana Spain ba ta sefa tana da kudin da suke ci ta peseta wai mu haɗu mu yi abin mun kaga wannan jeja mun fitina suka ɗauko ni tsohon sojan su Bukasa ya kashe shi a ƙarshe su suka kashe Bukasa suka hana ƙasar yarsa sayar da diamond wato diamond jini ne shi sa har yanzu in ka kula kasar Bangi a kasar Afirka tsakiya har yanzu babban birni guda ɗaya ne kawai Bangi shi kenan kuma da duwan tarin arziki abin ma ya kyau ai ni ba na ta zuwa Bangi ba tun zuwan wannan sabon shugaban kasan ko zuwan a kanto a dare nan a nan ne ma abin ya so ma ɗan kyau wani da ya taɓa zuwa bayan Bukasan nan rakoni kawun shi don ɗan gajere yana nan shi ya ɗauki mulki Davidako shi ya ba da ɗaukar mulki Bukasa ma zo shi ma Bukasa ya sake yi mishi shi mulki Bukasa ya ɗauki mulki Davidako na ɗan faransa ne da suka kashe Bukasa suka dawo da Davidako bayan Davidako aka samu wani ana kira shi Kolimba shi nan wato ɗan kasuwa ne kwarai da gaske a lokacin ɗin kam an yi kasuwanci a Bangi shi da shiga Bangi kashe kofa aljanna wato duk hanyar nan da za ka biyo tambaya kowane ƙauye za ka fice shi ka ba da jaka biyu gurin kuka zo ƙarshe ku duka ku sauka domin Bangin haka take rufe can ruwa ne in ka ƙetare ruwan shi kenan ka shiga Congo yar da Congo wanda da ake kiranta Zaire ita ma ƙasa ce mai ɗumbin arziki su Zaire ko a mutane yanzu Zaire na da mutane fa sun yi sama da miliyan 100 al'umma wato in ka kirga Najeriya ka nemi irin su Congo yar da Congo ne kafin ma ka soma da su Egypt su Ethiopia tana da zai ce maka je sama da miliyan 100 wato gwamnati an matsa musu wato a gwamnati Najeriya sau dubu ai har ma an kai su ma har ma shugaban kasan ma akwai inda bai isa wannan ba bai tafiya bai iko da gwaje kwanan nan ma ya ce wai ya saka sojoji a wannan jihohi suka sojoji kawai su ne gwamnoni kuma suka je su kashe na kashewa su dibi dukiya kawai kamfanoni suna nan America suna nan Rasha na nan Australia suna nan ana kasuwanci kawai ana ta sayar da zinari shi kaji shi abin tausayi yake su suna shan lissafin dukiyarsu da yake fita wato dukiya na fita irin sama da biliyan 400 a kan na dola ya ce da ke suke samun biliyan 1 na gwamnati duk sauran na sauran barayi ne ko? sauran barayi yan ta'adda yan wane ne ana fin da aka ga dama nomas land ne kawai wanda su shigo su ɗibi nasu wannan su shigo Uganda su shigo su ɗibi nasu America su shigo kowa su ɗibi nashi kawai ana ta hada-hada katanga to kaga mu fara mu cire wannan a yadda a yi yadda na cire wannan mu zama Afirka mu namu Afirka mu kasan karkashin kasan mu namu ne kasan mu kuma na sama na namu ne shi sa ba za su yadda a zama lafiya a kasashen Afirka ba za su yadda na ce muka su suke kamar mun kowane lokaci na ɗaukar misali kamar da kasan Kamaru amma da ko kuma kasan Cote d'Ivoire lokacin da wannan sabon shugaban kasa ya zo Paul Biya kamfanoni masu juyawa masu hana wato zama zaune gari banza a kasa sun fi sama da 40 duk da kamfani duk mun yi aiki a ciki bayan da zaka ka samu wanda bai aiki kowa na da aiki wato kana sukulun boko nan daga ka so mu samu certificate nan na farko nan
ka san matsayin da zaka iya samu a gujin aiki in kaga ana zuwa makala haka sun mune kwamfaya kaza na neman masu wanda suka iya rubutu da karantawa a ɗauke su aiki. Farko abin da suka fara yi da wannan suka fara kwashe su kaf suka sayar. Suka ce ba shi a maka yawa suka kwashe kaf suka sayar. Me za yi yan aikin da suke ciki da kwamfani da na yi aiki da a ciki mugujin 700,000 ne ma muke aiki duka ko aka kaf ta kaf yanzu kwamfani din mutane da ba su kai 1,000 ba a cikin wannan kamfanin ko to yanzu ya kake ganin makomar a kasar chadi? kasar chadi inda suna so su ci gaba a gaskiya domin sun juya al'amarin chadi gaba da sun juya al'amarin yayin disney nan suka mayar da duk wani tattalin arziki su akan man fetur. Man fetur nan kuma duniya an sa ido a kai. Amerika mata da man fetur, kowa na da man fetur daga shi. Sun haɗu kuma da ƙasashen larabawa su kuma su kam dukiyarsu ma biya ƙare a man fetur. Wato da abin da aka ga dama ke da man fetur. Duk inda ka ganta da zaune tsaye to an so mu ɗiban man fetur. Yanzu haka Zimbabwe za a so ya zama tashi hankali. Tigray da kake ta ji a kici za a balle shi da Ethiopia. Da kasar Habasha ko? Da kasar Habasha man fetur. Angola man fetur. Nigeria man fetur. Mamaki Nigeria ita ne na biyar da man fetur a duniya. A Afirka kuma? Afirka ta na farko. A OPEC ko? Sheka yawo a Nigeria da mota kana ganin tashan sayar da man fetur ba man fetur a ciki. Babu. Inda aka samu shi ga an yi na yi. Abin mamaki. Su da abin su. Domin su saka wani mummunan siyasa. Ko da ke sama da shekaru 44 ba a taɓa samun riban man fetur kamar da shugaba Buhari ya fitar da shi jiya wanda suka samu makudan kuɗaɗe. Shekaru 45 ba a taɓa samun rarar man fetur da aka samu na riba a irin wannan karan ba. Wanda kuma ya tada tattalin arzikin kasar Najeriya wanda ya abin ya yi gwaɓi ya zama babba gaskiya a wannan an yaba masa a wannan kan abin da rahoto da ya fito jiya. To shi ke sai daga ce sama da shekara 45 ba 44 ba ta faɗa ba gaya ma 'yan Najeriya gaskiyar riba amma shi ya fito ya faɗa haka shi ya fito ya faɗa domin ana samun ma fiye da haka masu ɗibi sati wasu sati kamar lokacin da aka yakin Gulf ko kamar lokacin da aka yi yakin tekun fasha ka gani yi wannan wato sama da shi ba taɓa samu shugaban ƙasa da ya gaskiya kamar shi ba wato ya kamanta ma gaskiya a wannan kan ya ce ga an yi shi ko kaga mutane shi kowa zo su gani kamar sabon abu ne bayan da za a yi mai fitar da man fetur kai ne na biyar a duniya ka ci ba riba ana samu ana kwashewa ana satewa bayan ma da suna da yan tsagiyara masu fasa musu bututu da sauransu da kama duk da haka ne gashi dai ana ci ka ce wanda ya gaskiya Buhari to yanzu ya za a yi kamar ita kasar Chadi da kasar Niger da kasar Burkina Faso da Mali da Mauritania su fita daga cikin da Mali ko su fita daga cikin wannan matsala da aka tsunduma su a cikin domin tsunduma su aka yi tsunduma su aka yi kuma ba yau za a bar su ba gobe ba sai dai ka samu irin mutane kamar da aka so mu samu kamar su Asibi Goitan nan na Mali shi ga yana kan bakan shi ba Faransa ba shi da ai da wani son ba da Faransa ba to amma in ka kula ina zuwa an ka kula duk wanda ya ce ba zai da Faransa ba zai rasa rayuwarsa kana ga cewa su shugabanni za su iya da su rasa rayuwarsu akan abin da shi ne mai wuyan abun su ai amma ka lashi takobi kace za ka ji mun nan fa muke zaben ka fa kasar shi Asima Goitan nan fa yana cikin har yanzu yana cikin zakan mai shi da shugaban kasar Barok Makabure da kuma shugaban kasar tsakiyar Afirka da kuma shi Touadera suna cikin matsala mugun matsala kuma aka wasa za a iya rasa su wato yanzu abin da yake da kyau yawa abin da yake da kyau shine a matsayinka na ƙasa kuma ka yi sayi a majalisar ɗinkin duniya wato kana da dama wannan kam
ba su sa komai ba su saka wani kariya ba kana da dama kai harka da kasar da kake so daga ga dama ko da ce za ka sayar da ranka ne wato yanzu haka tun da rasha sun nuna muna kauna china sun nuna muna kauna kuma su biyun nan suna da kujerun naki a majalisar ɗinkin duniya to za ka yi amfani da su wato kenan ko da ba mu da damar yin kudin mu ma za mu yin kudin mu makale a bankin rasha makale kudin mu ta bankin rasha kana ga faransa za ta yadda shi ne mai wuya sai ta samu irin su a simin goita ne kafin su an samu su mudubukaita an samu su sekuture an samu su sankara an samu su patrice lumumba an samu su babtelemi bukanda an same su in baka taka doka ba ka samu incin kai yawanci duwa da suka samu incin kansu fa da jini ne ke da ka zuba da jini ne ka duba ka gama da duk kasashen mu na afirka nan kada ko kasashen larabawa da suke ba yan afirka ba ne za mu dawo wannan a ranar ke so mu kare ko to kaga in dai baka tsaya ba ka kasance mutum wato mai kaunan kasanka kuma da kaman wuya domin makarantun din su suka yi muna wato shi mu canja salon makarantun wallahi a canja ba ma magana dawo gargajiya ba mu tsara wato ka tsara abin da ka tarbiyyar da yara wanda je nuna musu su so kasansu kai ba mun yi boko da ko wani matsayin da ka isa boko wato duk wani littafin da kake karantawa na rayuwar yan faransa ne wato shi a ƙarshe in ka ƙare boko shi ka zama cewa wato kai har kyaman mayan ƙasan ka kake ji ka gani kamar dabbobi ne wato don kayi boko saboda an dura maka wani abu daban a kanka an juya al'amarin yadda ake mulki sai an canja wannan tafiya an juya al'amarin mulki an zama da mai iko shi ke zaune a kan talakoki su suke ɗaukar nauyin masu iko da mu maimakon shi ne zai ɗauki nauyin mu wato shi ya tsaya ƙasa mu ta hau kawo jikin shi ba saboda haka muka zaɓe shi ba saboda haka muke biyan patanti ba wato mu tara kuɗin mu ma kan mu bashi mu ce ka tafiyar mu abin da muke so yaran mu su je boko mu samu mu sha abinci kuma muna ciwo mu tafi asibiti mu samu wutan lantarki a bamu ruwa mai lafiya wanda ba je ba mu kolera ba a kawo mana tsaro a ƙasa shi ke zaɓe da muke da mu a da kuɗin mu shi ai muna ɗan hanyoyi ai muna wa duk babu ba je yiwu ba bakin ruwa da kake gani kamar a ce muka port tashan jirgin ruwa kaɗai ya isa ya rayar ƙasashe saboda irin albarkar arzikin da suke shigowa duk wani kayan kasuwancin ka ta na yake shigowa inda Allah ya baka wannan tashar jirgin ruwan Allah ya baka arziki a gaskiya bangare ɗaya kawai aka ce muka port na container masu sauke da container kawai wato lokacin da su bankin lamunin duniya shi suke nema ma yanzu su sake kamawa don yanzu ta nan ne kaɗai tafiyar da wannan an sa shi a gaba kuma da ƙarfin da shiga musu na ba saboda sun zo suna bukatan wannan bayan an kwace a hannun bolore ko yanzu sun biyo kuma ta wani hanya daban bolore wai ya ce a shekara 15 je ba mu biliyar 62 shi kuma wannan kuma ya bara a cikin watanni 6 a watanni 6 ya kuma aka kafin ma a ba bolore din an samu a cikin watanni 3 ma an samu waɗansu yaga da suka ce a su yanzu wato wai su ma da sata su da komai suka ce za su ba mu biliyar 400 a shekara 15 a wani lokacin da aka ba mu bolore ina biliyar 400 da biliyar 60 ko da wani ma sata ne lokacin da muke aiki da ko ta dan kuma da kamaru ta yi a lokacin ana kiranta su kamar ita take ciro kwantuna in ta dago haka daga jirgin ruwa jaka 100 ne ta ajiye a ƙasa za ta ajiye a gudun da za a bincika a gan me a ciki a kuma da kuma tukunan da za ke ɗauka a dama fa a dan ɗin sai tukunan da za ke ɗauka ta yi ta ajiye a gudun da me shi je zo ya ɗauka jaka 100 tukunan yanzu kuma in ka zo ɗauka ta sake ɗagawa ta ɗora a mota jaka 100
wato kontinent ɗaya dai a takaice za ka samu jaka 500 ita kan shiga kumfanyar nan mun san ta haka gudu su ɗaukar yin aiki a kowane lokaci. to ana yana nashi Ina. akwai kasashe kamar kasar tunisia, kasar algeria, kasar morocco, ya aka yi su suka fita daga cikin ba sa cikin irin wannan bakin mulki da ake yi wa kasashe bakake na afirka, ya aka yi kamar a kasar algeria ta kwace kanta, me ya faru? Kasar tunisia suna da kudin su, suna da komai da komai su, ba irin kudaden mu suke ce wani sefa, ya aka yi suka fita daga wannan? dama abin da za mu yi sake na ƙarshe nake ce maka inda ba shugabannin muka samu masu zuciya ba inda za su iya su kubuta da kamu, domin waɗannan ba abin wai ka je ka durƙusa kana roƙo su barka ba ne, domin hanyar cin abinci su ne afirka da jini kuma afirka ba da fata. duk ƙasashen da ka ƙirgan nan za ka ga cewa sun samu incin kansu da jini da yaƙi. suwa suka dinga faransa ba ta taɓa tuna cewa za ta bar algeria ba. tana ganin kamar wani ma dan algeria a'a wata jiha ne kawai na faransa. algeria algeria sun mutu sama da miliyan 2 su a neman incin kansu. ku ce algeria ta zama namu na larabawa, in ya so ku kashe mu za ku ta kashe mu. sun samu wani shugaban kasa wanda yake ce in dai kun iya kisa ma mun iya haifan yaya, za ku kashe mu har sai jinin mu ya taru ya zama da mu kasa, ya zama kasa, saboda mu mallaki kasan mu ya zama namu. haka kai da algeria su an yi tsawon shekara 8 ne ko 6 ana yaki. suka samu incin kansu, suka yi kudin su, suka yi bankin su, suka yi kayan su, ka saya da kudin su, bankin su suna nan ana auna duk abin da ke kashi kasan su nasu ne. tunisia haka ta yi ta ma yaƙi fiye da yadda kake tsammani, su kwaci kansu. libya haka ta yi, libya haka ta yi ta kwaci kanta, ko daga baya Gaddafi shi ma zo ya juyin mulki, a lokacin shi ma na tare da su turawan, don a lokacin shi ma dan gaban goshin amurka ne, dan gaban goshin amurka ne, ya fito daga cace a ingila ya boko ka, ya fito ana goya mishi baya, ya juyin mulki, daga baya shi ma juya musu baya, da ya tara kuɗi ya ce ƙoshi ya juya musu baya. to yanzu mu koma algeria. algeria ta samu yancin kanta, kuma yaren faransa a da shi ne babban yare na farko wanda ake amfani da shi. shin me yasa shugabannin mu ba za su yi kokari su tattauna da irin wannan gwamnatocin ba, domin ganin cewar an samu yancin kai mai karfi mai wanda ya kamata a ce ba wajen mu ake yi kamar shanu ba. tarayyar afirka kenan da kake magana, hukuncin ba za su samu kuma mutane kamar su aribu mai ba. wato in kaɗan bincika ma shiga ga cewa satin da fice nan an ta da zaune tsaye tsakanin algeria da morocco akan matsaloli akan sahara occidental. wani dan bangare kasa ne wani dan bangare kasa ne dama da algeria take polisario take goya ma polisario na wato su ne wato movement din kenan kungiyar da yana take revendication sahara occidental. wannan sahara occidental su suke neman yancin su, yawa su suke neman yancin kai polisario. algeria ta goya musu baya a lokacin ne aka sasanta lokacin Hassan aka sasanta, amma har yanzu ba su samu yancin kai ba, kuma har yanzu ba su zama Maroc ba. ba su zama Morocco ba, su ne suna riga tsakani ko? suna riga tsakani. yanzu a kasashen faransa sun yi kokarin sun sake ta da wannan rikicin da yake Morocco ta so mu daga musu kai akan waɗansu al'umura da suka gaba za su iya ba, suka sake suka bi ta bayan algeria suka ta da wannan magana. yanzu maganar da nake makan nan algeria ta janye duk dakarunta daga morocco ma tana tanadin cewa za ta janye, amma yanzu ba ta janye ba tukuna, tana tambayan kanta me ya faru haka har ya kai da haka, har algeria ta kai da yadda da wani matsala ma na gobarar daji da ake ganin cewa kamar su mutane kasar morocco ne suka hada wannan yayyo, kuma kasar algeria ta ari sosai. to kaga na farko kenan. na biyu kuma turawa
sun saka musu a kai cewa wato sunan ba afirka kamar mu ba ne. su afirka mai kyau ne su afirka mai kyau ne afirka da yake dan kama da su yan farare su hannu dan farare sai dai kuma abin da ba sa so kuma sun yadda da abin a kansu sun saka a kansu ko sun sa da shi a kansu a musu tarko kenan bakin je shiga algeria masifa ne sai ne kiran sa bakin fata kuma muna wata kungiyar da ake kiran tarayyar afirka ko muna nan tare ana taro tare muna balon tare ka duba balon ba suna nan ba muna balon tare muna komai tare amma ba mu shiga kasan su shi a lokacin shi mu zama bakaki tukururu ba a so negro ko za mu zo cinye musu a ciki wani arziki suke da shi fiye da mu ya shi ne ko da ina wanda muke da jeji muke da ruwa muke da wane ba abin da ba mu da shi ba su da fiye da mu shi da nake ga ba su da fiye da Niger fa Algeria ba su da fiye da Mali in ka hada ma ba su da fiye da Burkina Faso idan ta hada ma da jejin ta za ta fi su ma daga Algeria daga Tunisia in duk haka suke amma gaskiya sun fi mu zuciya da kishin kasarsu domin suka bar amfani da harshen faransa da larabci suke karantar da 'ya'yansu suke tarbiyyar da su akan kishin ƙasa su tashi da kishin ƙasa ka ga tunisian ƙasan shi ka ga algerian ƙasan shi ka ga libyan yana maganar ƙasan shi wadanda nake ɗaukar su kama a sarar ruwan da bauna ke gaya masaniya cewa Allah wadda na kai lalace shi misira don misira su kan amurka ta sai su saboda aka ce maka bayan wato isra'ila wanda amurka da ke ba mu taimako shi misira duniyar na gaba daya wato isra'ila ita ne kata ita ne yar morin amurka ba to bayan da shi misira domin su san misira ita ne kasar larabawan da ta yi kusa da isra'ila ita kaɗai ne ma take da ban da kuma larabawa ne kuma za su yi amfani da wannan ban su gama da isra'ila ko to sai mu dawo ya kamar yadda kake suna yaran su a su algeria suna makarantu wa irin ci gaba kake ganin suka samu ya ballewan su daga tafiya da faransa farkon ci gaban su sun yi kudin su suna lura da tattalin arzikinsu suna gina kamfanin da suka ga dama abinda da yake haɗa su wata suna koyon irin demokrasiyyar da aka kawo musu daga ƙasan abin daga faransa wannan ne kawai suke wannan ne suke dan kokoyo shi kaga cewa wannan ne ma bai tafiya domin wannan ne su wannan ne yake ja musu yaƙe-yaƙe da kake gani shi yake ja musu yaƙe-yaƙe domin bar za su tabbiyar da su turon mutum su yi wane ne su tsoka ta cikin siyasan su ga kwana biya sace musu kudi ya wane su ta da kayan baya don suna kaunar kasar su sai ga cewa wannan demokrasiyyar da aka kaune shi ne ke zama musu cikas man fetur su sayar ma wanda suka ga dama kudin su yi abin da suka ga dama ba kudin su ba da umarni a buga ba ka so kudi su gaje ka sai kayan ka wani gwaje. To me za ka faɗa akan bankin tsakiyar afirka wanda yake ita ma banki ce ta kasashen afirka ta tsakiya biyak kuma faransa ce take wa makarbi a kai wato kudade da ake ce wato kudade da kungiyoyi suke amfani da shi wato kudade communautaire wato na ga biyu ne kawai a duniya daga afirka ta tsakiya da afirka ta kudu suna wato a west da suke da su ma saifa communautaire wanda kasashe da yawa suna amfani da kudi daya daga afirka ta tsakiya shi wannan afirka ta wancan shashi shi kuma europe wanda suke da euro da suke da euro wanda waɗansu kasashe masu sun mafita euro shi kenan a duniya nan sai ga cewa duk wani ƙasa a duniya ta kudin ta ban da waɗannan gujerar biyu ɗin ka yi bincike ga gani daga inda ake amfani da france fa afrique central da afrique de l'ouest shi europe da suke amfani da euro ake kira monnaie communautaire wanda kudi ɗaya ne amma na ƙasashe da yawa ban da su duk wani ƙasa a duniya da kudin shi yake amfani
rasha na da kudin ta, china na kudin ta, japan na kudin, america na kudin ta, argentina ma suna, peru ma na da kudin su, colombia duk kasashen da kashi na zuwa kowa kudin shi yake da shi. amma waɗannan kasashen an hana su ko? Wannan tsari ne irin na abin. To kaga nan su algeria ne suka fita, tunisia suka fita, suka yi nasu kudin, suna amfani da kudin su, aka hana. Sai dai mu fara fita wannan bankuna ne da kake gani ba wani bane mai tafiyar da shi, faransa ne su suke buga kudin, su suke tafiyar da bankuna. Yayin da suka yi yarjejeniya da watara, ai da ana faɗa suna kiyaye, amma da aka yarjejeniya da watara, a watara ya nuna cewa da akwai gwanaye ƙwararru masu tattalin, masu wanda suka yi karatu masanin tattalin arziki da suke aiki, kuma 'yan faransa ne suke aiki a wadannan bankuna, musu suke yarda da cewa a ba mu ƙasa kaza kaza, a ba mu ƙasa kaza kaza, a ba ƙasa kaza kaza. Ta lokacin da muke tashi ma kamar su yan na ba su da izinin yin jaka 10 babban kudi su a can jaka 5 ne, kuma bayan suna da arziki. To daga ƙarshe yanzu me wani hange kake yi wa a dakarun tsaro da ake jijjigewa a afirka? Me tasirinsu, me suke yi wa afirka, sannan kuma ya za a janye su? Farko tukuna yin dakarun tsaro ne shiga ga cewa kamar wani sabon salo ne, amma da an so mai dacen farkon mulkin mallaka. Wannan ne ma abin da fara hada sai kuture fada da shi radigo da ya ce mashi radigo shi bai yadda ba, bai so ajiye mishi waɗansu sojoji kamar ma kamaru tsohon shugaban kasa shi ma yake ba zai yi ba, har ma radiyon su ma yake baya so, ya ce bai so. Duk aka kai kasan gaban duk an yi haka. Yanzu sun canja salo, shi a zai bangare daya wanda take da alaka da kamar afirka ta tsakiya. An nemi kamar sudan na an raba ta biyu, an yi sudan da sud, to ba za a yi zaman lafiya a sudan da sud ba, a nan za ta yin ta'adda a rusa ya kan mutanen ana shigowa. Ta can an yi libi an rusa ta, ba za a yi zaman lafiya. A sojojin faransa a banda kusu a riga an yi komai da komai a nan, dole kawai a silin ga kwakwara. Mana so abu wubu shi kenan aisha. Ka duba ka operation barkanin daga jamina aka tashi ba a kai samali haka ne, da har yau suna nan daga jamina wub aisha, ba sai taso daga faransa ba. Wato da kaman wuya in dai ba da ko 'yan tawaye da suke makwabtaka da wani kasa ba su samu damar shigowa. Na farko ke, na biyu kuma bayan da za su ce mu ba mu yaƙi da 'yan tawaye mu ba. Da gaskiya ne. 'Yan tawaye ma wa suke kirkiro su ne? Wa suke ba su kuɗi? Su ne kasashen wa suke ba su bindigogi? Domin duk waɗanda ake sama su yero ne. Wani ɗan tawaye da yero ake sa, don ɗan tawaye kuma komin tarayyar shi komin kuɗin shi ba zai yin jirgin sama ba. Ba zai iya mayin filin jirgin sama ba. Domin za su rusa su ba mu jirgin sama mana na yaƙi. Mu ba za mu yi kokari mu sayo mu su bar mu ne kan ba za su sayar muna ba, su suke muna kuɗi ba. Yanzu haka sun ce maka yanzu sun canja ma faɗa da bashi suke yaƙan mu, su bar mu da yunwa wanda yake mu duka an haɗa shekaru 100 ko 200 ba za a yi biyan bashi ba. Ka haɗa tattalin arzikin ƙasar ka gaba ɗaya ba ka yi biyan bashi. To ya za a yi, wato kana ganin cewa sojojin nan ba za su iya fita a Afirka ba kenan? Majalisar Ɗinkin Duniya ta bar mu a ci gaba da yi mana abin da aka dama a matsayin su na masu kwato hakkin bil'adama? Ni na daga cikin wanda suke umarnin cewa wato tsarin da aka yi na tafiyar da Majalisar Ɗinkin Duniya na a canja, gaskiya a canja. Ba zai yiwu ba shugabannin koko kasashe sama da 190 a zama kasashe 5 ne a duniya suke iko da su. Ya ke yiwu Najeriya kaɗai ba za ta ɗauki maka Faransa da Jamus da Belgium da Italy da Spain da Holland da Denmark da kai za ta ɗauki Europe gaba ɗaya. Ba su da mutane ba su da mutane biliyon 220 kasashen da wannan ma gididdiga ne na tuntuni. Ba su da shi. Najeriya ta kai tana da wannan. Ya ce su tare da suke saboda su samu tulin mutane. Na farko ya wato mu canja salon karatu,
kamar yadda ka tarbiyyar faɗa da yara na farko. Na biyu kuma wato mu bubbuɗe kofofi a tsakaninmu. kamar yadda aka bude ECOWAS a can kamar Afirka ta yadda yamma. aka taɓa wani taro a Niger aka yi zlan wato zone de libre échange, wato tattalin kasuwa, tattalin da kasuwanci bai daya ba tare da an tsare ka a ce duwani zaka shiga da kayan Nigeria daga Kamaru zaka tafi a tsare a cewa zaka shiga Chadi zaka a bude sojoji ma a yi su guda daya wanda yake da su dinga shiga ne suna fita musamman ma kawai ko Afirka ta tsaya ta yi nata wancan ma ta yi nata gane da can fa da mu shan nan wala ne yawo tun daga na tashi daga Kamaru na shiga ta Niger na shiga Difa na ƙetare Niger gaba ɗaya dala 100 na biya ƙetare Niger gaba ɗaya na shiga daga Gawo na isa har Bamako da danditan Kamaru ba ruwanka ba ruwa na aka ga danditan Kamaru ne ma ke sauran ɗin da danditan ƙasashe su suka nuna dala 100 suke ba ruwa su fice su zaga duk inda kai in kana Kotono kana zaune shi mutum ce maka na zuwa sai ɗauki taxi sai tafi Lome ya abin da je ya sai ya sa ta sai dawo. To hajji na shi lokacin da nuna mana ya tsako a magana ka da ƙarshe a cikin wani shiri me za ka faɗa wa yan wani abokan arziki tun da kana da minti da to wannan shi dai ko mu yi gaisuwa kuma da wato mu yi nazari kuma ka abin da ya faru dangane da wannan janye dakarun tsaron da ya kasance da ta yi wato shi mu kasance masu bincike kamar su kowa ka yan jarida shi ku bincike akai amma ni na tuna cewa kamar da akwai hannun Faransa a ciki dama ni tun somi ban yadda da cewa yaron nan babu wani goyon bayan da ya samu na kuma wani kila da ce bai samu goyon bayan Faransa ba da je kasance da na farko wanda je nuna ma Faransa yatsa ya ce ku kashe ubana kaga wannan kowa duk duniyar nan an faɗi haka amma shi bai taɓa faɗa haka ba kaga duk irin waɗannan wani kila ma za su iya wanke shi kuma ya ci gaba da gudanar da za su iya wanke shi a canza kundin mulkin ƙasar ta shi kenan wato wannan abin yana cin munato da karya da yake a wannan lokacin da muke ciki Chadi ita take rike da komai da komai mun ka duba ma ka gani na bankin Afirka ta tsakiya ita tarayyar Afirka a duka hannun Chadi take komai a hannun Chadi ya kamata a dinga ganin gaskiya kuma Chadi tana ƙasa ne wanda in dai muka bari aka birkita ta kubuce muna Afirka ta tsakiya wato kenan muna matsala kwarai da gaske an gama da Afirka ta tsakiya gaba daya. To madalla Hajji Aida Lash mun gode da amsa goron gayyatin da kuka yi da cewa dai yau kan ka gwalwa ta aiki ko yau na ai gwalwa ta to madalla Allah ya saka da alkhairi ko madalla Allah ya saka da alkhairi masu kallon sarau mun gode da zuwa idan kai kuna kallon wannan shiri mai tarin albarka na Afirka san mu ta gado kuma wanda ni Muhammad Awal Gaba na jagoranta sannan kuma ina mai godiya ta musamman ga waɗanda suka yi kokari wannan shiri ya zo gare ku na fata cewa kuma za ku ci gaba da kallon irin shirye da suke wucewa ko suke zuwa muku a wannan gidan talabijin madalla Allah isa ga alkhairi sai kuma makon gobe idan mai kwami kuma ya kai mu za ku sake saurara da waɗansu sababbin shirye-shiryen don da ke da ku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.